kuna ganin ya dace in gama wa'azin nan ban taɓo harkar siyasar Najeriya ba. To za a iya ban minti 2 ko 3. To da Allah 'yan siyasa, shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da ƙaninka Kashim Shatima gana Abuja, zan roƙa muku Allah ya taimake ku, Allah ya sa wannan Muslim ya sake ci, Allah ya hore muku yadda za ku riƙe mu da amana, Allah ya haɗa kanku kar ku ci amanar juna, Allah ya taimaki mataimakin shugaban ƙasa ya zamanto duk abin da zai ƙarfafi shugaban ƙasa da hannunsa a ciki. Shi kuma shugaban ƙasa Allah ya sa ka riƙe ƙaninka da amana. Duk munafukan gefe da gefe dan Allah shugaban ƙasa kar ka yarda da su. Akwai abin da 'yan siyasa suke cewa 'yan antifati. To Allah ya kare Tinubu kada 'yan antifati su mana ɓarra. Muslim. Jama'a wannan maganar da nake faɗa ba magana ce ta baki ba. Musuluncin nan shine addinin Allah. Wanda ya je lahira ba musulunci dan wuta ne wallahi tallahi. Billahi allazi la ilaha illa hu. Komai turancinsa, komai hausarsa, komai fulatancinsa. Ku rike amanar junanku. Ku gwamnoni, ku rike amanar shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da duk wanda zai zama shugaban ka nan har duniya ta tashi. Musulmi kada ya ci amanar shugabansa, shugaban kada ya ci amanar talakansa. Amma wannan ba ra'ayin kaina bane. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi a hadisul qudusi, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Yace ya bayina duk gaba ɗayan ku, ni Allah ba na zalunci, na hana ku yin zaluncin junanku. In mutum ya ci zaɓe kar ku ɓace, zalunci ne. Damuna ta yi mu talakawa ba ruwanmu da yunkurin sa hannu a gunda gwamna zai sa ba mu isa ba. Amma muna noma, ku ba mu taki, ku mana arha a taki, kuma ku ci daɗi lafiya. Kar ku hana talakawa taki, lokaci yayi. Amma ku ba mu dan Allah, mu kuma mu karɓa dan Allah. Ya mu talakawa, kar mu zagi shugaban ƙasa, kar mu zagi gwamnoni, kar mu zagi ministoci, mu musu addu'a alheri. Allah ka taimaki shugabanninmu, ka ɗora su akan daidai. Allah, ga zaɓe na zuwa, ina kiran mu da ni kaina da matana da ƴaƴana da ku, dan Allah mu je mu yi ƙuri'a. Mu yi dandazo mu yi ƙuri'a. Kowace za mu karɓa mu yi bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Allah ka sa ranar zaɓe in zaɓi musulmin Allah da annabi mai amana, mai kunya, mai cika alƙawari, mai mutunci. Ni in karɓa ko ku karɓa. Allah baya barin nasa. Insha Allahu sai mun ci zaɓen da ƙuri'a ta ban mamaki. Kai mai murɗa zaɓe Allah ya rushe ka, ko masu murɗiya Allah ya rushe ku. Abinda kuke yi Allah ya hana, ya ce ya ibadi ya ku bayina inni haramtu zulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Ya samari, ya ƴan mata, ya iyaye maza, ya kuka bar ƴaƴanku suna kalle-kallen mugun aiki a waya, a talabijin. Tarbiyyar gida ta ɓaci, uwa na nan, uba na nan. Ranar hawa siratsi za ka san kayi kuskure. Wallahi, mu lura da wayar ƴaƴanmu, mu lura da wayar matanmu, mu kanmu mu lura da waya. Ta hana wa'yansu haddace Fatiha, sun raba dare gaba ɗaya suna kalle-kallen baza. Ina 'yan social media masu zagin kowa da kowa, kun halaka. Allah ya hana mutum ya faɗi abin da bai sani ba. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Allah ya hana dukkan musulmi duk mai son shiga aljanna
wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kar ka ba abin da baka da ilimi. Halin yan social media wa'yansu mutum ya zauna ya ƙarya bai sani ba yi da ilimi akan abu, yace an yi kaza ko ba yi kaza ba, ko an yi kaza ko ba yi kaza. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kar ka ji da wai, inna sama lallai ji, wal basara da gani, wal fu'ada da tunanin zuciya, kullu ulaika, duk wa'annan da Allah ya ambata, dan adam ranar tashi alkiyama kana anhu mas'ula, ya kasance a kansa za a tambaye shi. Sai ka zo kana yaɗa wa duniya magana ƙarya, ko ka ce wa mutane kasu yi addu'a, wai kai ɗan tatsi ne ko ɗan kirislam, musulmi ya lalace wai ana kiransa ɗan kirislam. Kirislam sai ka je ka kawo littafin ga ina yake. Kun lalace ganin neman kuɗi, ko kuma mutum ya ce ai tunda yana da kuɗi sai ya ci zaɓe dole. Ƙarya kake yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ya ce a gaya wa duniya, qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Jama'a akwai mai hannu a bada mulki, ai sai Allah. Dukiya fa sai Allah. Daraja a jama'a fa sai Allah. Farin jini fa sai Allah. To kuma hukatan yan siyasa masu cewa 2020 kaza wani, 2020 kaza wani, waye gaya maka zaka kai gobe? Waye san numfashinsa ya fita ya dawo da shi? Wallahi Allah ne mai bamu, ya hana mu ganganci, ku rike mu da amana. Dan Allah talakawa mu daina zagin shugabanninmu, mu musu addu'o'in alheri, mu yi wa Najeriya kyakkyawa addu'a. Ku kiristoci ku rabu da kiristocin banza masu ce a yi yaƙi tsakanin Kirista da Musulmi, magana su ba ta da kyau. Su da kansu sun ce a Taura ko Injila, Annabi Isa ya ce ko ta ɗauro an mali mutum da kuncin sanad hagu ya miƙa na dama a ƙara ya yafe. Wai ji Annabi Isa, mukan a musulunci an hana mu tsokana, an hana mu zaluntar musulmi. Allah ya hana mu zaluntar wanda ba musulmi ba. Allah ya hana mu kwanta a yanka mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil